ke tsaya. Ina caza ta? Na ganki siko babu caza. To wani sau nawa zan ce muku ni ban dauki caja da ba, ban yi amfani da cajan ku ba. Ai billahi lazi biki isa ba. Caza ta original ce wallahi sai kin nemo min caza ta tukunna. Ke ba kya ji na ce miki ban dauki caja ba, to wallahi ki tsaya ki ji ni da kyau. Dama kin yi min abin da ya bata min rai dazu. Wallahi kika kuskura kika min wani abu anan wurin zan miki rashin mutunci da ba ki taba tunani ba. Ke idan ki ya fita daga nan. Ai billahi lazi biki isa ba. Kai ko da me kike yawo sai kin biya ni. Me haka? To dama ba farin ciki ne ya kawo ku ba kenan. Wallahi in na kuma ce wata yarinya ta yi tari a cikin gidan nan, na rantse da Allah sai na kore ku. Saboda mu farin ciki ne ya tara mu. Za ku zo ku ne mana hayaniya a cikin gida akan me? Caza ta fi taba. Cazar banza cazar wofi. In kuma ji wallahi wata yarinya ta kuma tari a nan gidan, wallahi sai na bata muku. Ai rashin mutunci ne wannan. Ku ban mu ma mu ji da abin da yake damun mu.